بسم الله الرحمن الرحيم مريم كشي na 52 شري na biyu shine da shi dole ne a debi kwanta da nashi a mata da shansu cikin mahaifarta bayan an yi aiki akan tsagar da wajen ya samu idan mun dace cikin ya fara girma akwai wasu kwayoyi hanyoyi da zamu bi nan ganin ba a rasa cikin ba an dole idan cikin ya kai wata 9 kafin delivery date dinta ayi mata aiki a cire dan dan akwai riski idan aka ce za ta haihu da kanta nan za a iya rasa uwar da beban ba ma fatan hakan amma dai yanzu matakin aiki da kuma da shansu ne farko cikin sheka in narma tace ta yaya likita zaka ce mataki na biyu shine mai sauki bayan duk kalubalen da ka lissafo karki da mama da Allah maka dogara idan ku amince sai a gudanar da aikin baba ina ganin ko dai kasashen waje ya kamata mu je ne al'amarin ya fara damuna makura cewar Jabi yana kallon baffa ranka ya dade duk wata kasa da zaku je a duniya abinda zasu maku kenan idan ma kun yi sa'a kenan dan wasu kam ina tabbatar maka mahaifar gaba ɗaya zasu cire siyar and that is final likitan ya karba zanta amma kaga mu ma anan muna da isassun kayan aiki da kwararrun ma'aikata Jabiru kawai mu gwada anan din idan ka amince da tsarin da ya bayar take Jabiru ya sanya hannu akan takarda inda aikin zai laƙume kuɗi kimanin naira miliyan 10 ya salam my dear sister in Islam this is novel is an fiction story tsara shi akai ta yadda mai karatu zai amfana ki tuna cewa ba lalle kai idan kin fita yawon duniya ya zama kin dace irin na Maryama kin dawo gida ba tayu a can zaki mata cike da fushin Allah da na iyaye akan ki idan kin dace kin dawo kamar na Maryama ba lalle ki dace iyayen ki da mijin naki su yafe miki ba idan sun yafe miki babu tabbacin har lokacin mijin ki ko saurayin ki yana miki irin wannan soyayyar mai kama da na mutuwa ba zai wala yar uwa a dai zamanin nan da muke ciki idan har still yana son ki my sister bai zama tilas a ce yana da makudan kudaden da zai iya dawanya da ke dan neman lafiyar ki ba musamman tunda shi yana da yaran ke kuma ki kika sani yan uwa mu yi wa kanmu nasiha tun kafin lokaci ya kure mana babu alheri cikin hange-hange dalar da muke hangowa a wani waje mu duba ko ya tsamma ma da ke jikin mu ba daidai suke ba ki daina hango wani abu da Allah bai baki ba ki ce dole sai kin samu yar uwa karki hange karki hango gida daga waje ki dinga buri da muradin shiga dan ke ma ki dandane daular da ke ciki ki san wani irin daula bace tayu fakar daula ce irin gidan Samira kina shiga ta firgita ki ta jijjige miki har da gaba daya Allah ya ganar da mu gaskiya ya bamu ikon binta Allah ya azurta mu da arziki na halali daga cikin taskar rahamar sa da bata yankewa amin ya rahman ko da aka sanar mana irin aikin da za a yi ma da kuma makudan kudade da zai laƙume ban san lokacin da na balle dirdin da ke hannuna ba na dirko daga gadan kabar Muhammad je da ke tsaye na kama bayan na kai duke kasa dan Allah kai hakuri laifi na ne ba dan aika da nayi maka ba da ba ma a wannan halin yanzu kaza ne ya ta hanyar kamo ni ya hada da jikin sa sai inna dai sai kawar da kai sai gefe mana san ji irin wannan magana daga bakin ki kuma is enough okay is enough ya fada yana shafa bayan ta gently wani irin enough kuma Jabiru kai dai baka san gaskiya ka iya kwakume yarinya gaban mutane kamar dai baka da ta ido to ni dai ba za ku makantar da ni ba sai dai iyayen ku su ga duhu ja'irai kawai babu zancen enough kuma anan ma ka bar yarinya ta koka ta fidda bakin cikin ta ato ki bar ganin muna cewa da sa hannun da aka make amma kar nake kallon ki a rado tsabne haddar halinki tunda can fade ne kawai ban yi ba dan haka ki koka kuma ki istighfari dukkanin mu nan da kika ga muna zaune lafiya har kawo tsufar mu musamman ni ai ban taba sanya uwa ta zubar da hawaye ba ban sanya ta shiga taskon rayuwa ba yo kin ga ai dole kin in gama da duniya lafiya yan nan kawai ki fatan Allah ya sanya hakan kankara zinuban ki ne ki kuma zama darasi ga saura waɗanda suka ji labarin ki to ni dai maza in maza ka sake ta haba duk ka ci kuikuye ta kamar dai masu yin gasar dambe cewar dare tana ballar goro da taunawa dukkanin su murmushi suka yi baffa da ya miƙe simi ya fita abin sa ya san da dafa dole sai ana mata uzuri dan ta tsufa lafiya ce dai kawai Allah ya bata ni kuma nace da dafa gaskiya ta faɗa yana rike da ni har bakin gare ina tashar shekar kuka ya kwantar da ni yana shafa kaina yace ya isa haka nan nace ya sanya hannu yana goge hawayen da ke ambaliya a idanuna kamar da kai kawar da kai gefe ina ce tana jin wani irin farin ciki yana ratsa ta gani irin zallar soyayyar da ke ƙara tabbatuwa cikin idanun Jabir akan Maryama wa shekaru kamar yadda je ya sanya hannu aka yi min aikin cike da fatan samun nasara ban jima a asibitin ba aka sallamo ni dan na fara samun sauki gidan jiya aka maida ni kamar yadda baffa ya bada umarni sai dai maimakon sama a downstairs aka gyara min ɗaki dan bedroom da likita ya bani babu yawan zirga-zirga da daukar abu mai nauyi duk mai ta Jabir haka ya hakura dan shi ma lallaba ne yake yi sosai nake samun gata da kulawa daga gare sa da Umaima dan sometimes ko ruwa zan sha sai Umaima ta rike min kwaf din a cewar ta kai ya min nauyi tsakani da Allah take kulawa da ni kamar kanta ranar da muka koma asibiti aka tabbatar da shigar cikin kuwa ban san sai da na miƙe na durƙusa ƙasa ne studio
sujudu shukur ba, ina hawaye nake godewa Allah. Jabir ka sarrafe bakin sai a wajen ya ciro agogon hannunsa na zinari ya damkawa likitan dan ya rasa ma me zai bashi. Sannan ya ce mashi bana da kai da mahaifiyarka da matarka duk za ku tafi aikin hajji. Sai a lokacin ya kula da cewa ina durƙushe, da hanzari ya ɗaga ni yana dariya, ni ma ina dariya. Gefe da gefen kuma tuna ya riƙe, muka ci gaba da dariya. Hawaye yana bin fuskata, hannu ya sa ya lakuce dan fas ina ce dube ta mai son kuka kawai. Oya ya isa haka, rungume shi ne da ɗan ƙarfi dan ka. Dan kara ya ce be careful Firki, kar ki janyo mana asara fa. Wannan likita dai yau ya ga farar rana kuma ya ga fararen masoya. Tsabar da suka burge shi bai sassar da ya fitar da wayarsa ba, ya fara yi musu bidiyo cike da shauki. Wani sabon babin nuna soyayya da kulawa hammaje ya bude a gare ni. Idan da soyayya tana yawa, zan iya cewa nawa ta yi yawa. Hammaje yana kaunata, Umar Mako ta zama wani sashi na jikina. Iyayena da ƴan uwana suna kaunata sosai. Yau ma kamar kullum muna zaune dukkaninmu a falon ƙasa. Tunda na dawo ƙasa, sai yawanci hidimar gidan ya dawo ƙasa din. Hammaje da Umaima da Mira suna zaune a three seater. Kasancewar yau weekend babu inda yaje. Twins kuma suna tararrafawa akan carpet. Ni kuma ina zaune bisa two seater, Anwar yana kwance gefe na. Ciki na ɗan kimanin watanni huɗu chip ya fito ɗas da shi gwanin sha'awa. Ina riƙe da bowl mai ɗauke da popcorn a ciki, ina ci. Da shike cikin bai zo min da wani tsirfa ba, kuma babu laulayi. Komai ci nake yi. Hammaje baya gajiya da kawo min duk abin da na buƙata. Kana Umaima ba ta gajiya da dafa min duk abin da nake so. Tuni na yi wani irin fresh ko ina ya cika tsam, hankalina ya kwanta. Kalla labaran duniya muke yi a tashar Al Jazeera, muna ɗan firar jefi-jefi. Yawanci a kan rayuwa ne, kamar yadda al'amura kamar gaske. Na ga an nuno hoton shi a kan allon talabijin ɗin. Dam, dam, daren dam. Haka na ji ƙirjina ya bada sauti lokacin da aka tsaida hotonsa bisa allon talabijin ɗin. Mai rahoto ya fara karanto irin criminal record nasa. Hazabiban mutum ne mai asali daga Najeriya. Babban dila ne na hodar Iblis, wanda a yanzu mutum ɗaya ne ke gabansa a duk faɗin duniya ta ɓangaren safarar hodar Iblis ɗin. Ya gagari ƙasashen duniya duk yadda aka so kama shi, abin ya ci tura. Sai a jiya haɗin gwiwar jami'an Interpol, ƴan sandan ƙasa da ƙasa suka yi nasarar kama shi a wani yanki da ke ƙasar Dubai. Hotunan shi ake nunawa ɗaure da handcuff. Hoton aka ɗauke, mai rahoton ya bayyana. Ya ci gaba da zayyano irin baƙaƙen harƙallar da yake aikatawa da kuma yadda ya dinga artabu da jami'an tsaro a mabambanta lokuta, kuma yana yin nasara. Fuskar mai rahoton aka matsar, aka sanya wasu ƙananan bidiyoyi nashi na yadda suka dinga artabu da jami'an tsaro. Tunda aka fara rahoton, hankalinsu gaba ɗaya ya ɗauku a kai. Ni kuma tunda ƙirjina ya bada sauti, na fita a hayyacina. Ma na gane abin da ake faɗa, sai wani irin jiri da nake ji. Kamar a mafarki na ga hoton bidiyon wani dare, daren da ba zan taɓa mantawa da shi ba a kundin ƙaddarata. Lokacin da ake musayar wuta tsakaninsa Abdallah da yaransa da kuma ƴan sanda a Dubai. Duk da bai yi haske ba, kasancewar hoton CCTV court ne. Hakan bai hana ni ganin kaina a ciki ba. Hakan bai hana ni ganin ciwo ma ba, lokacin da muke bin jikin bango domin neman tsira da rayuwarmu. Tsabar yadda ƙirjina yake bugawa, ban san na miƙe ba da wani irin azabar ƙarfi. Kaina na Hadijiya nake nuna ciban, hannuna yana rawa. Abdallah, na furta a lokacin da na ji wani abu mai ɗumi yana bin ƙafafuna. Kana idona ya fara rufuwa, na tafi bayan Lu, saura kaɗan in kai ƙasa. Jabir da ya taso a 80, jin abin da ta faɗa ya tallabe ta. Ta fara jikinsa idanun da suna rufuwa. A lokacin ya fara shafa fuskarta yana kiran Maryama, Maryama! Zaro ido ya ganin jini yana bin ƙafafunta. No please, no! Kar ki ma haka Pretty, no! Gaba ɗaya lahirin gidan sai da ya amsa kowa ga muryar Jabir. Rikicewa Umaima ta gaba ɗaya basirar ta guduye a lokacin da ƙyar ta iya kira Rabi, Rabi! Dukkan masu aikin da ke ɓangaren a lokacin da Rabi kaɗai ba sun fito, Rabi direba, maza kira direba. Kamar Maryama ce da Jabir da ke neman sandarewa a wajen suka fita tana kiran Nani ta kula da yara. A emergency aka karɓi Maryama da guduje da Umaima suka bi gadan da aka ɗora ta a kai. Sai da kafin su iso, tana an rufe ƙofar ɗakin da aka sanya ta. Tsawon lokaci suna ta kai kawo a bakin ƙofar, gaba ɗaya sun kasa zama. Gashi likitocin sai shiga da fita suke yi. Duk wanda Jabir ya tare sai ya ce mashi excuse me minti ɗaya. Daga haka baya ƙara ganinsa. Kusan awa ɗaya da rabi suna kan Maryama don ganin sun ceto ɗan cikinta da ke ƙoƙarin sauka. Ba ƙaramin wahala likitocin suka sha ba, musamman babban doctor da ya san irin yadda aka ƙwallafa wa wannan ciki rai. A hankali na buɗe idanuna da suka yi min nauyi, tamkar an ɗaura musu blow inci 9 a kansu. Cikin sakan ɗaya gaba ɗaya abubuwan da suka faru suka dinga dawowa cikin kwanyata daki-daki. Gabana ne ya faɗi tunawa da cikina da nai da kuma damshin da na ji kafin in tafi duniyar suma. My baby, na faɗa da ƙarfi, ina dan nema rata da hannu.
My baby, I lost my baby. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da sauri dukkanansu suka taso gare ni. Innar mace ma ta rike hannuna da sauri tace, "Dawo hankalinki Maryama, kar ki lalata abin da aka taro da kyar." Wayo inna ta shikenan ba zan ga jini na ba. Inna na tuba na bi Allah na bi ki ba zan saki sanya ki zubar da hawaye ba. Wayo na rasa baby na hammaje complete. I lost my child. Nana bakina da da tai da karfi tace zan can zaki ga shiga uku ba anan ba munafika. Ko dan kin ana tausaya miki ne kike son firgita mu ki fitar da mu a hayyacin mu eh. Yarinya kamar yar ma kuza ba. Ya zaki dinga kira mana wayo kin shiga uku daga farkawa. Lallaba ta za a aika ka. Ba lalle ku ku fahimci halin da ke ciki ba. Sai wanda ya taba going through our situation nata. Cewar doctor da ya shigo a lokacin tare da Hamma Jabir. Da hanzari ya ƙara so gare ni, farin cikin da na ga yana kwance saman fuskarsa ya yi nasarar kwashe kaso 40 na damuwata. A gefe na zauna haɗi da kamo hannuna yana murzawa a hankali ya ce, "Pretty, baby mu yana lafiya, ba abin da ya same shi cikin ikon Ubangiji. Sun dakatar da shi daga faɗuwar da ya niya." Ido na shaɓe-shaɓe da hawaye na fara dariya ina dukan ƙirjinsa. Jabir kawai ya kasa, kawai sai ya rungume kanta ya fara sumbatar fuskarta. Suna dariya kamar su kaɗai ne a ɗakin. Namce idanun Umar mata ta buɗe, wasu hawaye ne suka cika mata idanunta. Ta daga kanta sama ta mayar da su. Sannan ta tako cikin nutsuwa zuwa gabansu ta haɗa Jabir ɗin da Maryama ta rungume su taka. Tasowa ya sambaci fuskarta ita ma, nan suka ci gaba da celebrating. Sai da likitan ya ce abin Maryama haka ta huta. Da daddare bayan komai ya lafa ne, je ya tambayi Maryama abin da ya firgita ta haka. Ba ta ɓoye masa ba, ta sanar da su wanda aka nuna a TV shine Abdallah, wanda ta buge a Dubai ta gudo Nigeria. Dangot bai rasu ba, nan suka jajanta tare da godiyar Allah da aka yi nasarar kama shi, kuma irinsu ba a jinkirin yanke hukunci. Kamar yadda likita ya bada umarni, bayan kwana biyu shine a bar Firiti a asibiti har sai lokacin da za a yi aiki a cire bebin yayi don gujewa afkuwar wani accident din nan gaba. Haka kuwa aka yi, ɓangare na musamman aka ware mata tamkar gidanta. Sosai take samun kulawa daga ɓangarori da dama na ‘yan uwanta, uwa, uba, soyayyar da mijinta yake nuna mata a gaban kowane mahaluki. Kwanci tashi asarar mai rai, kwanaki suna ta tafiya. Abubuwa da yawa sun faru, ciki kuwa har da ɗauko baban Umaima da Jabir ya dawo da shi Abuja. Babban provision store ya buɗe masa don ya ce ba zai iya zaman banza ba. Ya samu wata bazawara mai ‘ya’ya bakwai amma ba sa tare duk sun yi aure, ya aure abinsa. Abinda suna zaman su lafiya, Jabir bai manta da ogan shi Zubairu ba, kafinta da sauran abokanai. Waɗanda aka sha wahala tare, dama ya daɗe da fara ginin wani katafaren kamfani na furnitures wanda aka sanya wa suna GMU Furnitures Nigeria Limited. Da haka ya ɗauko oga Zubairu ya ɗaura a kai da sauran abokanansa na da, waɗanda suka yi karatu kuwa ya samar masa aiki mai tsoka. Babu abin da kake ji a bakunansu sai lalle abota ta yi rana tsakanin shi da Jabir. Ta dalilin shi sun fita a ƙangin talauci da fatara. Umar su Umaima kuwa garin bin bokaye don a dawo mata da Umaima gida a ruguza aurenta ta haɗu da wani boka ɗan damfara inda ya ƙwaƙule idanunta ya yarda ita a jeji. Da kira aka samo ta yanzu haka bata gani, duniya ta juya mata baya. Ƙanwar ta Basira da ke taimakonta yanzu kullum cikin faɗa suke, babu zaman lafiya don sata take mata, ita kuma babu idanun balle ta gani. Mamar Siyama kuwa ta rasu shekaru biyu da suka gabata dalilin gobara wanda spark na wutar nefa ta haddasa bayan wata biyar. A lokacin cikin Maryama ya shiga wata tara cif da ikon Allah. Ranar likitan da safe aka shigar da ita tiyata, bayan shafe wani lokaci likitoci suka yi nasarar ciro mata sankatacciyar ‘yarta fara ƙal kyakkyawa. Don wannan ya idan ta tashi tabbas sai ta fi uwar kyawu. Cike da nasara da kuma baƙin ciki domin mahaifar Maryama ta kuma tsagewa dole domin gudun rasa ta, Jabir ya kuma sanya hannu aka cire mata mahaifar baki ɗaya. Ko da Maryama ta farfaɗo aka sanar mata, bata damu ba, sai ma godiya da ta miƙa wa Ubangiji da ya bata guda ɗayanta ta bakin dada. Oh, takwara wannan ‘ya taki ita ce kalan hanji kam. Gaba ɗaya ɗakin dariya aka sanya. Ana gobe suna aka sallami Maryama daga asibiti. Ranar suna yarinya ta ci sunan innarmu Khadija. Maryama bata yi ƙasa a gwiwa ba ita ma, ta ba ma Umaima zaɓin sunan da za a yi wa ‘yar alkunya. Umaima ta sanya mata Mipra. Ba ƙaramin arziki aka tara wa Maryama ba a sunan Mipra don har mamaki abin ya dinga ba mutane. Sai Narma dai da addu'a suka bi ta, Allah ya sa arzikin ‘ya ya bi ta har girmanta. Mamin Sadiq ma da matar shi Khadija sun zo suna inda suka kawo ma Maryama 19 ta arziki don Sadiq kyautar mota sabuwa dal ya aiko wai na Mipra ne. Amma ƙimimin Jabir ya turɓuna wa fuskarsa toka ya ce ba za a amsa ba. Da ƙyar su babba suka sanya baki, amma can gidan babba aka kai ya ɗora ta a gareji. Da ƙarshe ma oga Zubairu ya baiwa motar.
rayuwa ta yi masa dadi. Umaima da Jabir sun mallaka a Maryama kyautar anwar na har abada. Ganin yadda duk ta samu nata, duk da ta samu nata, amma bata daina son yaran ba. Maryama ta hada ƴaƴanta biyu ta rungume abinta. Jabir yana ta samun ci gaba da ɗaukaka a wajen aikinsa. Babu abin da suka nema suka rasa. Yawanci dangin su na Nijar, hatta da waɗanda suka hada kaka na biyu zuwa uku, babu wanda baya ɗanɗanar arzikin Jabiru. Sai na da baffa ma da dada kan, babu abin da za su ce sai alhamdulillah. An yi auren Salima, ita ma babban ɗan kasuwa ta aura. Kuma yana tafiya masu yadda suke so, tamkar su suka tsara. Dama an ce komai ya baka kuka, wata rana zai baka dariya. Tsakanina da Umaima baka jin komai. Kishin mu a ɗaki muke nuna shi, amma a zahiri wata rana ma haɗewa Jabir kai muke yi, ya kasa gane inda muka dosa. Yau ma kamar kullum muna zaune a falon mu tsakiyar ƴaƴanmu. Dukkaninmu farin ciki ne fal fuskokinmu. Namijinmu ma ya gama tenuwa ɗinsa, kuma luckily an yi riwon masa wani tenuwa ɗin, don haka kowa ka gani farin ciki farransa. Da Salama ya shigo shi ma fuskarsa ɗauke da murmushi. Zama ya bisa tirisita miƙewa ne na kawo masa ruwa. Kular da ke kansa ya cire yana ƙarewa adon da muka rangada dukkaninmu kallo. Wani irin daɗi yana ratsa sa. Wani matan nan me sirrin ne? Na ga sai wani kyau kuke ƙarawa. Tukunna ma yau girkin wace ce? Dan wallahi rudani kuke yi idan ka kuke yi in kasa gane abin da nake ciki. Duk dariya maka ya har da yaran da ba su san abin da ake wa dariyar ba. Hannu ya miƙa ya ɗauki Janan da Jawad da suka zo gare sa, a tare ya ɗaga su sama. Ya musu wasa, ƴan lukutaye na kuma? Me sirrin ne kuke ta ƙara jiki haka? Gana haka Mira da Anwar ma suka zo a guje, ya ɗaga su dukkanin su ya sambace su. Sannan ya ce ina mai fira rikici fa. Kai fa ka san rikici dadin Mira. Wannan da ƙyar idan ba boarding school ma za mu kai ta ba idan ta girma. Yanzu na gama zagaye falon nan da ita, na samu ta yi bacci tana can ɗaki na bisa gadonta, cewar Umaima. Duk dariya suka sanya, Jabir ya lakace hancin Maryama ya ce, Maima, ai gado tai. Haka na sha wahalar renon uwar lokacin da take ƙamarta. Turo baki na yi gaba ina dure ƙafafuna, su kuma suna min dariya. To duk ba wannan ba, kuma tsoko ji wani albashir. Da sauri na zauna a gefensa ta hagu, Umaima ta zauna a gefen dama. Wani ɗan jaka da ya shigo da shi ya janyo gami da buɗewa. Wani box ya fitar ya buɗe shi. Wow, dukkaninmu muka furta. A tare, wata kyakkyawar daham ce sarƙa da ɗankunne da bracelet. Kwance a ciki sai sheƙi take yi, kamar za ta kashe idanun mai kallonta. Gefen da Umaima take ya jiyo yana murmushi ya kamo ta zuwa jikinsa. Sarƙar da ke wuyanta ya zare a hankali cikin wani irin salo. Mai rikitata ya sanya mata daham ɗin a wuyanta. Ɗankunnenta ya cire ya sanya mata na sarƙar. Ya kamo hannunta ya sanya mata na hannun. Sannan kuma ya sumbaci hannun doguwar sumbaya ce, this is for you wife, I love you. Wani irin yar Umaima ta ji a jikinta, take wani hawaye ya ɓalle mata. Ƙaramar shi ta yi tana kuka, Maryama ta riƙe ta. Bai ce komai ba, ya fitar da wani farar takarda. Kamo hannun Maryama ya damƙa mata. Wannan cek ne na 20 million daidai yake da kuɗin sarƙar da ke wuyan Maima. Na mallaka miki ki buɗe foundation da kika ce za ki buɗe don wayar da kan mata da 'yan mata akan illar son abin duniya. Idan abin ya karɓo, za mu duba yiwuwar ƙara miki wasu kuɗaɗen. Babu shiri muka ƙwaƙume shi dukkaninmu muna kuka muna dariya. Wasu takardu ya kuma fitarwa ya ce, bayan dogon zama da inna da baffa sun amince Maryama ta ci gaba da karatu. Don haka na samo muku admission a nan jami'ar Abuja ke da Maima. Ina fatan ba za ku bani kunya ba. A rikice Umaima ta danna mishi fake a gefen kumatu. Maryama ma ta bashi wani special one ta gefenta. I love you dadi Mira, I love you Hammaje. Dukkaninsu suka faɗa ta ɓangaren su. And I love you both my happiness, ya faɗa yana limshe idanu. Mira mai ɗan wayan cikinsu ce ta zo ita ma ta rungume ta ce, mu ma muna son ku dadi momi ummi. Hadawa suka yi da yarinyar suka rungume tsam da rarrafe. Da rarrafe sauran ma suka zo suka rungume su gaba ɗaya. A tare suka furta alhamdulillahi rabbil alamin. To masu saurari, a nan muka kawo ƙarshen wannan labari mai suna Maryama. Sai fatan Ubangiji Allah ya sa mu yi amfani da darussukan da ke ciki, mu kuma kiyaye bala'o'in da ke ciki, ya kuma ba mu ikon yin amfani da abin da ke ciki na alkhairi.